wannan contract ɗin da za mu yi signing yau da radio da abubuwa da yawa a ciki. Na ɗaya shine muna da team guda 6. Akwai main Kano Pillars, akwai second team, akwai junior pillars, akwai under 19, akwai under 15, akwai under 13. So wannan contract ɗin duk wani kayan da ka gani a first team shi za ka gani a duk sauran team ɗin da muke da shi. Komi da komi iri ɗaya ne, ba wani maganar yau za ka ga wannan da wannan gobe da wancan. So duk yanzu Allah ya in aka gama match dan kwallo zai iya ba da kyautan jesin shi. Dan muna da jesi da yawa da za ba mu kowa da kowa. So sai na biyu shine akwai kamar yadda ya faɗa, akwai abubuwan da za su zo su koya ma 'yan media team namu. So za su kawo su kyamara, su waya, su sababbin abubuwan da ya kamata ya amfani da shi. Kuma a kowane wata za su dinga zuwa suna koyar da masu media team namu abubuwan da ya kamata da kasan ana ci gaba, akwai sababbin abubuwa da ban sani ba. So a kowane wata za su dinga zuwa sau 1 ko sau 2 suna koyar da media namu abubuwa. So na uku gabaki ɗaya sa abin da kuke jira ku ji kenan. Wannan signing ɗin in aka haɗa komai da komai za mu je kamar mun samu kamar miliyan 100. So a cash ɗin da za mu samu miliyan 45. Duk sauran kuɗin kuma zai tafi a sauran abubuwan training da su kayakin da za yi mana. Su equipment ɗin gabaki ɗaya. Shi yasa nake duk wani abin da za mu yi ta a bayyane kowa ya sani. So kuma bayan wannan kamar inda ya faɗa suna so su dinga nuna mana mutane wanda ba su a cikin Kano abubuwan da muke da shi a Kano ba ya ƙwallon kafa kaɗai ba. Na akwai abubuwa da ya kamata mu sayar a garinmu nan Kano, amma in ba ma nuna mutane biya ba za su sani ba, sun manta da abubuwa. In kuka duba kamar abubuwan da muka yi na unveiling players namu, mun koma wannan abubuwan tayarin da mutane biya suka manta da shi. Kuma kuna bibiyan shafinmu na social media kun gani da kowa yake yabo. Kamar da na faɗa abubuwan da za mu yi wa mutane kenan su san Kano Pillars ta dawo da darajanta. Don Allah yadda za mu iya ƙoƙarin wannan na farko kenan. To zan ce ma duk members ɗina da chairman ɗina ina godiya da wannan support ɗin da suke bani. In Allah yadda za mu yi abubuwan da ya fi wannan, za mu kawo abubuwan kuma da Allah yadda kowa zai ji daɗi. To ina godiya.